abinda ya tabbata addini ta musulunci bayan an je an yi biso aka dawo gida babu wani abu kuma da shari'a ya shar'anta na kafa tanti na zaman kujera a'a atta wanda aka maka rasuwa maganan gazan fari wani ya gane shi da zafi amma musulunci kenan kamar ni misali babana ya rasu shi ana fitowa makabarta na ga dama na yan shiga kasuwa in kana nema na kamin taziya zo alaba ina alaba kana gani na malam abin da ya faru kenan Allah ji kan baba amma sha kafa kujera a kafa tanti ka duba barnan da ke faruwa karkashi she a manta da babanka wurin za zauna ana zagin mutane ai ba addini bane inda addini ne ra wannan bai faruwa kawai an fito abin da ya dace wayanda aka yi marasuwan su sun iya su zauna suna karban gaisuwa har kwana daidai uku in sun ga dama ba lalle a kafa tanti ba ba lalle a kafa kujera ba a'a addini yayi komi sauki don Allah ka gamu da ni kasuwa kai ba babana addu'a she ka zo karkashin tanti ne abinda addinin musulunci yasa ba uku ba hudu ba biyar ba bakwai yanzu sunna kuma she su ma suka shigo da dabaran su menene dabaran sunna 3 days duka ba addini bane ana gano za a yi wa'azi a tara tabarru'at duka annabi ya ana son tabarma wa'azi za a tara mai ba sai da mutum ya mutu wa'azin nawa ake tara wani 7 miliyan wanda yayin ya fidda tire sha ma wanga 4 miliyan ba shi bane in da taimaka wallahi an san anyan da za a bi a taimaka yasa wannan ba addini ba wani ya ce shi da an ce ba addu'a ba fadi ba kullun zaka taimaka babanka addu'a insha Allah subhanahu wa ta'ala ba karkashin tanti ba karkashin uku ba karkashin bakwai ba karkashin 40 karkashin wanga baba duka akwai yan wayan da ke neman su tabbatar da shiriri ta karkashi she su zo da hadisai na karya wai kwana uku nan babanka na hange sai sa haka ya zama uku she dan samu kwancewa wai 40 nan kuma she samu walwala 60 sheka duka karya ne annabi bai san wanga lamari ba kama abinda Allah da annabi suka karanta wallahi sheka huta insha Allah subhanahu wata wani kuma sun bi ciki ne su samu fanu wani kuma sun bi ciki ne su samu mai sikiri wani kuma sun bi ciki ne su samu abinda duka an yi ne saboda ne maslaha da ya zama mai ma'adiyya wato abinda mutum zai samu kama addini sheka huta insha Allah subhanahu wata haza wal ilmu inda Allah daidan da na fari baiwa na Allah kuskure a guna ko la Allah tuntube na arsha Allah sa mu ji gaskiya mu karbi gaskiya yana da zafi amma an ka karbi sai ka ga hutu insha Allah subhanahu wataala